Jama'a Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri wanda muke kawo shahararrun mutane muke tattaunawa da su game da abubuwan da ya shafi rayuwarsu da kuma sana'arsu. Sunana dai Umar Rayyan, kuma ni ne zan gabatar da wannan tattaunawa wadda za mu yi da shahararren mawaƙin Hausa Nura M Inuwa, kamar yadda muka tallata tun ɗazu da rana. Yanzu muna dakon isowar shi Nura M Inuwa, kamar kuma yadda muka saba duk sanda muke dakon isowar wani shahararren mawaƙi da muke so mu tattauna da shi, mukan sanya wata waƙar shi haka don mu ɗan saurara kafin mu same shi. Akwai wata waƙa ta Nura M Inuwa wanda yanzu zan ɗan saka mana mu ɗan saurara kafin shi Nuran ya ƙaraso. Ina ga mun samu Nura, ɗan lokaci kaɗan ya rage ya kasance tare da mu. Yawwa, Haji Nura, kana tare da mu? Ina tare da Yawwa. Ya jama'a, ya al'amura? wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya kwana biyu. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ga wata waƙar ka, dama mun saba irin haka, inda mun gayyato mawaƙa kamar ka shahararre haka, muna ɗan sa wata waƙa haka. Na'am, na ji ta tana tashi. To bari mu fara tattaunawa. Haji Nura, da farko jama'a za su so su ɗan ji takaitaccen tarihinka. Alhamdulillahi, tarihina a takaice, ni sunana Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da M Inuwa. Sai ka ɗan ɗaga muryarka. Na ce sunana Nura Musa Inuwa, kamar yadda aka sani, kuma wanda aka fi sani da Nura M Inuwa a yanzu. Ni haifaffen cikin garin Kano ne, a unguwar Gwammaja. Na yi karatuna na primary school zuwa secondary school, wanda cikin ikon Ubangiji nan na tsaya na fara waƙa ka'in da na yi. Yaushe ka fara waƙa? Na fara waƙa shekarar 2007. Da wacce ce waƙar ka kamar ta farko haka? Waƙar da ta fara kai ni studio waƙar siyasa ce gaskiya. Oh, ba ta soyayya ba? Wallahi waƙar siyasa ita ta fara kai ni studio. Daga baya sai na zo na yi wata waƙa salon kiɗa, wanda ita ma kuma Ma'azam Idi Yari shi ya rubuta ta, na karɓe ta na ɗan kwaskware ta, tun da fim ɗinsa ne zai amfani da ita, sai na yi masa ita ce waƙar fim wadda na fara rerawa. To kamar tun farko me ya ja hankalinka ka fara waƙa? Na'am, gaskiyar magana, da farko ni ba san dalilin da yasa na fara waƙa ba, kasancewar halitta ta aka yi da ita. To daga bacci kenan ka fara? Kawai ni na tsinci kaina ina yin waƙa tun ina yaro. In aka ɓata min rai nakan yi waƙa, haka in aka faranta min nakan yi waƙa. To kaga babu wani dalili na farko da zan ce ya sa na fara waƙa, sai dai daga baya, bayan na zo na riski wannan waƙoƙin fina-finai haka, ina kallon fim haka, zan ga an yi waƙar fim. In an yi, idan misali aka yi fim part 1, ni kuma a karan kaina zan tsara ta biyun shi,
zan yi waƙar ci gaban shirin sai in rera ta don nishaɗantar da kaina. To bayan dai haka cikin ikon Ubangiji har na zo na fara yin waƙar. To ya zuwa yanzu bayan na fara waƙa sai na fahimci cewa akwai dalilai biyu da ya kamata sun isa dalilan da zan riƙi waƙa a matsayin sana'a. Bayan na fara gane sai na gano cewa okay, ga wata hanya da zan dinga isarwa da mutane saƙon gyara. In na ga ɓarna zan iya magana don a gyara. Sa'an nan idan kuma ta kama akan abin da ya shafi nishaɗantarwa, nan ma sai ta zame min haka, kuma sa'an nan ta zame min dalilan da kake faɗa guda biyu? Wannan su ne dalilai guda biyu. To da kai magana isar da saƙo ko magana gyara haka, 'yan makonnin nan haka an ta samun matsala kamar ta fyaɗe haka a Najeriya. Ban sani ba ko ka taɓa yin waka kan irin wannan matsalolin haka na cin zarafin mata da yara ƙanana haka? No, gaskiya ban yi dai waka akan abin da ya shafi fyaɗe ba, kasancewar idan wasu sun ɗauka suna yin wasu abubuwan kai kuma sai ka kalli wani abin. Kuma normally ni saƙona ba ina tura shi direct in ɗauki abu guda ɗaya ba ne in yi magana a kansa. Idan yanzu a cikin waƙar soyayya zan iya tura saƙon abin da nake so, kamar a bar kaza, a gyara kaza, ko wanda ya yi kaza ga makomarsa ko makamancin haka. Don haka ban cika ɗaukar direct in tafi akan abu guda ɗaya ba, sai in haɗa jimilla in yi magana a kai da yawa. To kamar ka yi magana kana ƙoƙarin aikawa jama'a saƙo musamman na gyara. Ban sani ba wannan shekarun da ka ɗauka kana waƙa, ko hakan yana tasiri ga waɗanda kake so saƙon ya kai gare su. Misali, akwai wanda ɗin sanadiyar waƙarka aka samu sauyi na ɗabi'a mutum haka, ko wani abu dai haka makamancin haka. Daban-daban ba adadi. Akwai waƙata da daɗewa wata gawuri ga waina. Na taɓa yin maganar makomar wanda ya kashe kansa. A lokacin akwai waɗanda suka kira ni suka ce na yi ceto, ma'ana na ƙwaci wata yarinya daga halaka. Tana ƙoƙarin halaka kanta, ta ji waƙar gawuri ga waina ta bari. Sa'an nan akwai wadda na taɓa yi ta tambihi kan masoya guda biyu, za a yi wa ɗaya an raba su, ana neman a yi wa yarinya auren dole, wanda dalilin jin waƙar, tana jin waƙar mahaifinta ya ji, still ya ce okay, to ya yi amfani da wannan abin da ya ji, ya kuma bar wannan zance. Abubuwa daban-daban gaskiya waɗanda suke faruwa. Kwana-kwanan nan akwai waƙar dafin so da na yi, wanda na yi magana akan cewa so ya ja ya ja an kwance naɗin sarakai. Na yi maganganu daban-daban a kai, wanda ita ma akwai wanda ya kira ni ya ce to fa dalilin wannan da ya yi fishi, ya matarsa har ta yi yaji. Don haka wannan abin da na faɗa na matsayin da so yake da shi, ya ji ya gano cewa oke bai ma kamata ma ya bari, bai je ya kwantar da kansa sun yi sulhu ba, ya je ya dawo da abarsa. So abubuwa daban-daban. Waƙarka ta taɓa mayar da aure, waƙarka ta taɓa ceton rai, kamar yadda ka faɗa. Da kake magana kalamin so, akwai wata waƙar na manta kowace ce da na taɓa ji, sai kake magana wanda bai yin so da me zai more rayuwa, kamar ko haka? Wanda bai so. To me yasa wanda bai so na ce ku na ce wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo min. Haka na faɗa a kanta. Me yasa yawanci jigon waƙarka ta fi ta'allaka akan soyayya? Soyayya. To ai ita ce ta samar da mu gaba ɗaya, kuma ita ce jigon rayuwarmu, kuma ko me da yake tafiya yana tafiya ne akan doron soyayya. Don haka
so ni ma sai nake ganin ɗauki wannan ɓangaren na soyayyar kuma gashi kuma idan ka duba za ga waƙar soyayya ta fi kowace waƙa tasiri a gurin mutane. Don haka ni ba abin da ya fi birge ni sama da so, don haka na ɗauki layin soyayya. To zan so ne ma wata tambaya da ta shafi ka kai tsaye. Kaman ka fahimci soyayya kana son yin waƙa kan soyayya. Kai kashin kanka, soyayya tana baka wahala ne? Ko tana zuwa ma da sauki? To, ai soyayya na riga da na faɗa a wata waƙar soyayya da na yi, dole ne sai ta baka wahala kowaye kai. Har da kai ne? To ni ma menene ni ba mutum bane. Ni ne kan soyayya. To, ai ni na fahimce ta, ina jin zafinta fiye da yadda mutane suke ji, sannan ina jin daɗinta fiye da yadda mutane suke ji. Ni a haka na ɗauke ta. Don haka bana mantawa akwai wadda ta taɓa ce min wai in koya mata soyayya, na ce ban iya ba. So sai ta ce ya ina yin waƙoƙin soyayya kaza da kaza, kuma in ce mata ban iya ba. Sai na ce ni yadda na ɗauki so ina faɗarsa ne daidai da yadda hankalin mutane zai ɗauka, don ba ni so in kuma huce abin da ya kamata in dinga faɗa na game da yadda nake ji a zuciyata. Don haka ina yi ne daidai da abin da mutane za su ɗauka. Ka san saboda yadda kake waƙar so za a ce gaskiya kai baban soyayya ne, da ka tashi yin abin soyayya ba ta wahalar da kai ba. So bai da gwani. So bai da gwani. Ƙwarai kuwa. To game da waƙoƙinka, ka yi waƙoƙi da dama, a ciki wacce ce za a ce kai ka fi so a cikin waƙoƙinka? To a cikin waƙoƙin da na fi so gaskiya na fi son rigar aro. Sai kaɗan yi mana kaɗan. Yi mana ita kaɗan ko baiti biyu. Duniya zamani riga gani na sanya rigar aro, yau da ni ake gobe na sani dole wani za a yi ambato. Allahu kadiran alamai ya sha umi yau da gobe sarkin dare. Kaga ina ta girgiza kai fa. Ake kabuwa ya mulkin ka ba a yi mai kore. In ka zubo ruwan sama ya sauka duniya ni kawa zai tare. Wurin da ka aje ni kai ka aza ni kare ni kai da in gangaro. Allah ya kada basira. Abin zuma. To, Nura, yadda ka iya waka ka shahara haka, me yasa baka fito a fina-finan Hausa? Gaskiya ni mutum ne wanda ina da son ɗauki layi guda ɗaya in ba shi ƙarfi. Ni shi na zaɓa, ba ni da ra'ayin fim, ba ma fim ba ko kiɗa ban yi, iyakaci na waka kawai in samu in gamsar da mabiyana dalilinta, kuma ba lallai idan na yi kwaɗayin fim in samu in gamsar da mabiyana kamar yadda nake gamsar da su da waka ba. Don haka ni fim ba abin da yake burge ni da ni in yi ba ne. To da ne maka wannan tambayar sai na tuna da wata tambaya ɗazu da Umar Bello daga shafinmu na Facebook yake yi, yana tambaya ne cewa wai wane lokaci ne Nura zai daina waka? To gaskiya kusan ana gangara. Sai ka ɗan fara ɗaga muryarka. Ok, to na ce to kamar ana gangara dai, duba da yadda mu gaskiya muka ɗauke ta. Ni na ɗauki waƙa ne kamar misali, ta sha bamban da yadda muka riski mutanenmu na baya suna yi. Wasu suna da jikoki da ‘ya'yaye, an girma ake yin waƙa. Mu kuma yanzu ta zama a zamanance da kuruciya ake yin ta. So don haka ni na fara waƙa da kuruciyata. Don haka akwai shekarun da idan na bani fatan in kai su na yin waka, duk lokacin da Allah ya zan iya dainawa.
To kana da wani magaji da kake so ya gaje ka misali ko ɗanka haka a sana'ar waka? Kamar ina da magada daban-daban waɗanda na zame musu madubi, suna kallona, suna yin abubuwan da ya kamata. Don haka ko yanzu na bar waka, insha Allah akwai waɗanda za su iya ci gaba da abin da. To, da ɗazu na ɗauko ma wata tambaya daga shafinmu na Facebook, ga wata daga shafinmu na Facebook ɗin dai har yanzu, Sani Magaji. Ok, shi ba daga Facebook ba ne, afuwan, daga Instagram. Sani Magaji sunansa. Sai yake tambaya wai wace jaruma ce ta fi burge ka a Kannywood? Jarumar da ta fi burge na a Kannywood? Duk suna burge ni. Ba guda ɗaya? Guda ɗaya akwai Halima a titi. Tana burge. Ok. A maza fa? A maza? A maza jaruman da suke burge ni. Direct Adam A. Zango yana burge ni sosai. Ok. Shi ma kaga yana waka kaman ka. Ka yi son kai kenan. No, ba son kai ne ba. Ai ba shi kaɗai yake burge ni ba. Da damar su suna burge ni. Amma dai kai tsaye idan misali ka ce ɗauki kaza, shine za ka abin. Akwai wata interview da muka taɓa yi da kai, za a kai kusan shekara 2 a nan BBC. Sai kake cewa duk sanda aka ga Nura ba tare da gilashi ba Nura ba ne, kamar haka kake cewa. To me yasa duk lokacin da aka ganka jama'a za su ji wannan, wa'yansu sun sani wa'yansu ba su za a ganka da gilashi. Dalili abin da yasa ake ganina da gilashi, abin da ya faru da ni na acid da aka watsa mini, wannan yasa ya zama abin da yasa nake sa gilas. Dalilin sa gilas ɗina kenan, kuma ya kasance shine shaidata, da shi ake gane ni, shine tambarina na wanda duk da yawa idan za ka ga mai kama da ni ko wani makamancin haka, ta iya yiwa ka ga wani ya karya ya ce so shine Nura. Today ni always ana ganina ne da gilas. Wannan shine alamar da take tabbatarwa da Nura. Amma akwai wani lokaci da na taɓa zuwa birnin Kebbi wani biki haka, akwai wata mata sai da ta zo ta riƙe ni, ta duba ta ga tabo da yake wuyana da fuskata na wannan acid din, sannan ta ce lallai wannan shine. To wannan shine. Akwai wani da ya ce mu tambaye ka, wai akwai wata budurwarka da ta taba sa ka cire gilashin. To ban san gaskiya haka ba, wai da gaske ne? No. Ba ka taba cirewa ba? Ya danganta, amma dai wannan maganar babu ita. To akwai wani Muhammad Jamilu daga shafinmu na Facebook, sai yake tambaya, ya ce mu tambaye ka Nura, me yasa kake yawan habaici a waƙoƙinka? To wannan fahimtarsa ce. Ni na gode Allah da ya bani basira, ya bani hikima, nake saƙa zance, wanda idan yanzu misali duk wanda zai kwatanta ni zai ce Nura mawaƙin soyayya ne. To me yasa na samu wannan idan a habaici nake? Me yasa ko da yaushe ake danganta ni da mawaƙin soyayya? To wannan kaga ya kore wancan. Kuma idan yana son ƙarin bayani, ni ba habaici nake ba. Wani ya taɓa min tambayar nan, nace ni ai tafsir nake. Idan yana da ja sai in zo in fasa masa abin da na faɗa domin ya san cewa ba habaicin ba ne. So ina saƙa zance ne in faɗi sarkun abubuwa waɗanda kuma direct idan ka ɗauko su ka fassara sai ga okay, kai ma za ta yi aiki a kanka, za ta yi aiki a kan wancan, za ta yi aiki a kan wani. Don haka shi ya ɗauke shi a habaici. Amma masu fahimta kuma
da iya gane meye waka sun san me Nura yake yi. So don haka wannan fahimtar sa ce. To, Hajji Nura, jama'a ka amanta ana tare da sashen Hausa ne na BBC. Sunana Umar Rayyan, muna tattaunawa ne da shahararren mawaƙin Hausa Nura M Inuwa. Hajji Nura, kana da ɗimbin masoya da dama. Gaskiya ne, alhamdulillah. Me ba za ka wani abu da ya taɓa faruwa da kai tsakaninka da masoyanka wanda ba za ka manta da shi ba? To, ai idan na ce zan faɗi abubuwan da ba zan manta ba dangane da masoyana, gaskiya ba mu da lokacin da zan iya faɗa. Ɗaya, ka faɗi ɗaya wanda ya zo ma yanzu. To gaskiya abu ɗaya wanda ba zan manta ba shine ni kaɗai ne kusan mawaƙin da masoyansa suke iya haɗa taro duk shekara domin su suke haɗawa, ba ni nake haɗawa in gayyace su ba. To ni wannan abu ne wanda ya zauna a zuciyata, ba kuma zan manta da shi. To, Nura, wace jam'iyyar siyasa kake goyon baya? Na san yawancin mawaƙa 'yan Kannywood da sauran sanannun mutane haka ɓangaren nishaɗantarwa da sauransu ba a rasa jam'iyyar siyasa a nan Najeriya da suke goyon baya. Kai wacce kake goyon baya? Kai ɗan wace jam'iyya ce? Ni ɗan jam'iyyar da jama'a suke ne. Ni ba na wani ta jam'iyya ba ne. Ni kawai ka bar ni tare da al'ummar da suke tare da ni. Don haka idan wani dalili ya sa na yi wa wata jam'iyya waƙa ko kuma na yi wa wani ɗan siyasa waƙa, to fine, sana'ata kenan. Kuma idan na yi ra'ayin bin wata jam'iyyar, nan ma ina da right ɗin da zan iya yin haka. Amma dai ni ɓangaranci na fi ƙarfi inda jama'a suke, tunda a ƙa'idar mu ba na wata jam'iyya ba ne, da mu ake iya, yanzu idan misali aka cutar da mutanen da masu shugabanni suke mulka, direct idan muke da baki na isar da saƙonsu na farin ciki ko kuma na baƙin ciki, in an cutar da su ma dai mu ne. So ni ina ganin kawai a ƙa'ida gwagwarmaya ce ta dace da mu, ba wai ɓangaranci na siyasa ba. Kowaye ya zo ya kyautata sai mu kasance tare da shi, in ya ɓata kuma mu yaƙe shi. Ni shi ne a layin da nake. Nura, a rayuwa menene abin da baka so guda ɗaya? Cin amana. Me yasa? Saboda ba shi da daɗi. An taɓa cin amanar ka ne abin ya tsaya maka a rai? To ai abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane, kuma yana da matuƙar zafi. Don haka ko da ba ni ba, in an yi wa wani ma zan ji zafi. Kawai kana tare da mutum ya ci amanar ka, abu ne wanda ba mai daɗi ba. Don haka ni ma bai mun. Ɗazu da muke magana, ka yi magana game da cewa zuwa gaba in shekaru suka ƙara ja haka, ƙila za ka bar sana'ar waƙa. Haka ne? To, bayan sana'ar waƙa, wace sana'a ce take burge ka bayan waƙa? To, gashi nan dai ai kasuwa, kuma in aka ce kasuwa to kowane irin abu ya kama. Ba ma jin ka sosai, sai ka ɗaga murya. Na ce kasuwanci, duk abin da ya kama mutum ya yi. Kasuwanci ka ce? Siyarwa. Duk abin da mutum ya kama ya yi na siye da siyarwa sai. Haji Nura, sai ka ƙara ɗan maimaitawa, muryarka ta yi ƙasa. Na'am, na ce kasuwanci, shi kuma kasuwanci duk abin da ya kama mutum ya yi na siye da siyarwa wanda zai kawo riba, ai mutum zai. To kamar a rayuwarka a yanzu, me wani babban buri da kake so ka cimma nan gaba a rayuwa? Wallahi buri duk abin da nake tunani. Sai ka ƙara ɗaga murya, ta yi ƙasa. Na ce, okay, to buri
buri kamar na me kenan? Wani zaka ji ya ce babban burin shi kila misali kai kila na san ka taɓa zuwa, wani zai ce zuwa ya je maka misali. To gaskiya ni yanzu buri sai wanda Allah ya nufa ya cika mu. Burika da yawa a zuciyar mutum ɗan adam ne, da buri za ka mutu. To amma ni duk wanda Allah ya cika mu ina maraba da shi. Ban fiye ɗorawa zuciyata wani abu wanda kawai nake takura da shi ba gaskiya. Ɗazu da muke magana na tambaye ka tarihinka. Na. To ina ji kila kana tunanin ko na manta, amma ban manta ba, akwai wani abu da baka faɗa ba a cikin tarihinka. Na. Baka faɗi shekarunka ba. Shekaru na yanzu dai har yanzu ban cika 30 ba. Ina neman 30. To alhamdulillah. To magana iyali kuma fa. Alhamdulillah ina da mata guda ɗaya, ina da ɗiya guda ɗaya, sai iyaye su ma iyali ne. Allah ya raya. Amin. Ɗazu ɗin still mun taɓo maganar fyaɗe, cewa waƙoƙi haka na tambaye ka ko ka taɓa yin waƙa game da fyaɗe. To yanzu tambayar da zan ma still game da fyaɗen, wadda matsala ce yanzu da ta zama ruwan dare, ana yi wa mata da ƙananan yara haka da sauransu. Kai a tunaninka ta wace hanya ce kake ganin za a iya shawo kan wannan matsala a magance ta gaba ɗaya al'umma? Tarbiyya. Ni ana ganin tarbiyya ce kaɗai za ta iya shawo kan wannan abin nan. Idan yaro ne ya yi fyaɗe, za a ga maybe tarbiyyar da ya samu ce ba ingantacciya ba. Haka idan tsoho ne yake yin fyaɗen nan, za ga yanda ya taso dama gurɓatacce ne shi, ba wani nagartacce ba ne wanda za a ɗauke shi a jinjina. So da haka a inganta tarbiyya, a bawa a samar da ilimi ya wadace mu. Ta wannan hanyar za a iya magance wannan abu. Kafin mu gama wannan tattaunawa, mun tattaunawa da Naziru Sarkin Waƙa da Ali Jita har da Nazifa Asnanik a baya. To, na kan tambaye su a waƙa gaba ɗayanta kamar me ya fi ba da wahala. Akwai cikinsu na manta, akwai wanda ya ce mun samun karin waƙa shi ya fi wahala. Akwai wanda ya ce ɗaukan kiɗan da sauransu dai, kowa da ya faɗi nashi. Kai a matsayinka kai ma na shahararren mawaƙi, me ya fi wahala a sana'ar waƙa, a waƙa kanta, in mutum zai yi sabuwar waƙa, me ya fi wahala? To, gaskiya abin da ya fi... Muryarka ta ƙara yin ƙasa. Ok, abin da ya fi wahala a waƙa gaskiya kari. Samar da karinta ya fi wahala. Sai dai kuma idan an samu karin, shi ma yadda za a jera baiti da kuma saƙon ciki shi ma wani aikin ne. Don haka sau da yawa za a ga an samu kari kuma abin da yake ciki ya cutar da karin ma gaba ɗaya. Ba a samu abin faɗe wanda za a ga wani sai ka ji an yi amshi ya samu, amma baitukan kuma sun rushe. Wani kuma sai ga baitukan sun samu amma ba amshi. Don haka ita kanta ɗungurungun aba ce mai wahala. Amma dai abin da ya fi wahalar samu ga mawaƙa kari ne. A cikin mawaƙa gaba ɗaya. A cikin mawaƙa gaba ɗaya. Waye ya fi burge ka a duniya gaba ɗaya, duniyar mawaƙa? Waye ya fi burge? Duniyar mawaƙa gaba ɗaya zan ce to Allah ya ji ƙan Haruna Uji. Ni shi ne mawaƙin da ya fi burge ni a rayuwa. Haruna Uji.
mun yi maganar sana'ar waka abin da ya fi wahala. Akwai matasa na san yanzu da suke tare da mu suke kallon wannan tattaunawar da muke da kai. Kamar wace shawara za ka ba su waɗanda suke so kila nan gaba su zama kamar kai su shahara a ɓangaren waka? Wace shawara za ka ba su? To gaskiya ni shawarar da zan iya ba wa mawaƙa masu tasowa shine su kama Allah. In dai da Allah ba wani abu da ba zai yi ba. Ni ita ce kaɗai abin da zan iya cewa. To Nura, mun gode sosai da ka samu lokaci ka kasance tare da mu. Mun gode sosai. A nan jama'a za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Nura M Inuwa, shahararren mawaƙin Hausa. Nura, sai wani lokaci kenan, amma kafin ka tafi akwai wata waƙar ka wadda ɗazu muka sanya ta, za mu ƙara sanya ta don jama'a su ƙara ji har mu rufe shirin gaba ɗaya. To, alhamdulillah. Ina ƙoƙarin dubo waƙan ne. Gata nan ne. Yawwa gata. To Nura, mun gode sai wani lokaci kenan. Na gode. So jama'a mun gode sosai da kuka kasance tare da mu tsawon wannan lokaci da muka tattauna da Nura M Inuwa. Sai wani lokaci kuma za mu ƙara zuwa da wani bako wanda za mu tattauna da shi a wannan fili da muke tattaunawa da sanannun mutane. Mun gode da kuka kasance tare da mu, da fatan nan gaba ma in mun ƙara zuwa za ku ƙara kasancewa tare da mu. A ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC a rediyo, a intanet da TV. bbchausa.com, Facebook, Twitter da Instagram har ma da YouTube. Sunana Umar Rayyan, sai da safe.